Ai wallahi yau na ba ko da kake yawo sai ka tuka ba. Salamu alaikum. Na ba ni nan. Ki zo ka bani kuɗi na. Kai wa yake mun sallama ine nan ka zo ka bani kuɗi. Dalla ban san rainin wawa. Ban wasan rainin wawa da ranan nan ka rinka zuwa kana buga mun gida. Ban wasan iskancewa. Ban san rainin wawa saboda ni ba dan iska bane ba. Ban san iskanci. Ka gama magana ta ka? Ka gama. To bani kuɗi na. Ba zan bada ba. Kuɗi na za ka bani. Allah. Shiro min kuɗi na ka bani. Ai ka dauka mun. Malam layya. Barawo ka ce mama. Me yasa za ka zo ka buge shi? Barawo wa. Ni ho wasa muke yi da ni. Ni hu barawo wa. Wasa muke yi da ni da shi na no, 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 no.